wallahi ina taka ne ka gane na kawo ne a shekara ma biya ci a ungoyi ba da labari yauwa kawai ina taka kana gani ma na gani ina shiga ne takalmi na sai ne zabe duk ruwa ne wayo dama takalma na dama irin na matan gane kai da Allah dan juya kan ga dan karbusa can kai amma ka ruwan wai shi ruwan wani irin ruwa ne haba wasu irin ruwan kwato-kwato ne ruwan kwata ne ruwan kwata ne ka fada tashi na shekara 80 ki akwai wurin dan Allah dan juya ba ka gani sayar na ce mai kai ba wuri ya bi ayon ne ya kama ne ka san wanda ake fiye da gudu kuma ka san juju da kai yana kawo haka banda haka ba ina tabbata ina wata yan rafi ta ce saboda tsaro kawai shi ne yasa aka sini aka samu na ta mu shiga hanya ya kawo garrama juju da kai to ya za a yi shi da ai da baka ci ba ko alhamdulillah baka ci ba ko to ka dan ma ina ne wai lokacin da je wani wannan ne in ka sha kwana ga kwana ta 40 kana sokewa daidai gidan ka soke gidan Muhammad gidan Muhammad ba dan juyi hannun kaka magani ba hannun kaka magani kai gaskiya ya kamata Allah kiyaye gwamnonin nan yanzu ko ora gyara kasashe ko ba gaskiya ba gaskiya gwamnonin nan yanzu ko ora gyara kasashe Allah gaskiya wannan gwamna Muhammad Isu nan gaskiya Muhammad Isu nan ya dace gyara wanga abu gyara garin nan ya adalci ya yi adalci ka mun shi adalci kamar shi ya saba musa wai wani gari kake a Niger shi ya saba musa kalci adalci ba yakin baga chat yau nan baraki ne ka zo muke so daga mu sai maki Aisha neman kudi ne ka zo nan sai hamma to na warka laya ne ka cika da surutu